wallahi abin da nake ina san a ba mu wannan waya mu je mu ta police report ai tun da yake ni bara ka sai ya ta police report sai ne waye kuma daga wallahi wannan magana abin nan an samu kuskure faduwa ta yi bai ganta da yake sarki wallahi da haka wannan kai ka kama kanka kana da ne amma ku yi hakuri a matsayina ni da na zo baka san waye ne ba na ce ku yi hakuri yalla bai daga yau yalla bai da Allah komai ya yalla bai salamu alaikum ba komai jika amma ka dena irin wannan a'a wallahi na daina kai baka duba gurin da ka zauna ba wallahi bai kita ne wallahi na dan shafiya wata kuma sai na dan baki to ba shi da amfani wallahi nagode ba komai sai ajima ka ga ina mun nan ba abin da zai musamman come here okay yawa ba abin da bai sayi yin gaban la how market how is your manja how is your kerosene how is your garin rogo na garin alabo ya jikinka na wayo shegen tsoho kenan tsoho ne da kama yara gani ya gaji a arewa ya san kan jiya ta tura fosan yawa yes yawa cat there inside yes cat akwai cat a cikin every day yes everything kuna da certificate na cat una na layu na yes gata nan certificate na layu ita kanta certificate ne tun da an baka a hannu na wannan ne na this certificate yawa a sai na gidan wannan yawa is ajiye shi yawa sai is gobara yawa no gobara fire yawa nan sai in kone yawa don fana sorry yawa I will do court affidavit yes kuma ne ka kawo muta ya ci wani abu za mu yi court affidavit za mu rubuta wani abu nan how much I will pay 23,000 Hi, come on, 23,000. This is not how much I will pay. How much I will pay? Last. 100. Oh, yeah. God. 15,000. Yes, now you talk. Come. Last 128 plus 80,000 naira. yes Why they call 1,000? You say 100 and 1,000. Now motor I won't buy. my friend but then 10,000 And you are better. dubu goma amma birin 2005 2005 2005 7,005 I don't cover 2005. Ka ba su 2005 ni ka ba ni 3,000. it's okay Yes. no problem Because I am shugaban dan kamar you. dan ba wancan dan ba Wait. You go bring one inside. One. bring 3,000 there. Okay. Wait. Guys, no play with money. To. No play with money. Can I was like I didn't say the kuifa. To. Let me show you kina mana wasa da ku. To. Yayi. Go mu tafi da ba. Kai. ya aka yi Wannan problem. Wannan ya fi namu na yawa sai sake kirga. to ba za a yarda 1 3 4 5 Guys, ama Musa wona mutu. I go dance. Everybody gonna say, "Buruma na tashi." In ka ji